ka duba yadda mangwaron nan shekara 3 ta yi ba ta da ƴaƴa balo irin wannan kara. Da ya turo min takin nan fa har da ita ma haka na zo na sa mata. Yanzu ka duba duk manyan reshe gashi yara sun zo su in ba zama kake a wajen ba, yara in su zo su zabge maka ki. Kaga wannan adda wallahi sarrafa ta duk wanda ya zo tsada sai dai yanzu na rufa miki labari. Cika sauro ai ba abin da zan ce masa sai ku. Assalamu alaikum. To baba kana gindin mangwaro kenan? Wallahi ina ta dan zuwa ga yaran nan da ke ba mutunci ne da su ba su muna shiga masallaci. Wallahi kai yadda ka san ƴaƴan birra kai ka san dalle dare Da wani kwaranta ko? ga Masaudu na kusa da gidan su ilimi jaki. Ina ka ga nan baba abin da nake so da sai ko ka ta bauta kayo bawo Allah Kai wani hanzari ba gudu ba. Ai baba daga nan daman na zo in gaya maka nan je in dinka shodin nan ne abun da zan yi zan je in dauki mashin din ka zan saka mai zan je in dauki Abdullahi Sango dan Kanuri Allah sai ya kusa hala Maryam Awu za mu tura bayi ne can wajen Ibrahim gura bayi kaga idan na je wajen shi za mu can Balante kuma wajen Abdulaziz Adam Balante za mu wajen Godiya mai martaba Allah ya tsare Allah ya kiyaye. Yau akwai wani nauyin da suka dora ni da sun ce za su bani sarkin yakin idan cika tsoron bauchi. Na ce to gaskiya dai ba. Na ni wane ni an je ku matasa wanda kuke tafiya da zamani. Ina isa ce zan dau wannan gingimarin aiki motar birni gingimarin babbar mota. Tashi ku je ku yanzu ai to shikenan baba yanzu da mu je mu dai duk yanda ake ciki yawo amin zai ci labari insha Allah. Yaron nan Allah ya masa albarka. Ko ka duba dai jama'a wanda suke cewa wai hannu ne hannun jariri, wai hannu a dunkule, ashe hannu a haka yake a bayyane.